Barkan ku dai, suna na Aminu Mikaga. A yau ina so in yi magana lokaci da mahimmancin lokaci da yadda zaka tsara lokacinka. Idan ka tsaya ka duba zaka ga rayuwa kowa yana da lokaci daya. Mutanen da suka yi nasara da mutanen da muke musu kallon mutanen banza da kai har da mamaruka duka lokacin mai ɗaya ne. Yanda masu nasara suke da awa 24 a kowane lokaci haka wanda ba su yi nasara ba suke da shi. Kwana 7 ya zama sati daya, haka wata 15 zama shekara ne. Amma menene yasa su suka yi nasara waɗansu ba su yi nasara ba? Abin da yasa suka yi nasara shine su ne suka gane muhimmancin lokaci. Ko kana nan ko baka nan lokaci yana tafiya, ko kana nan ko baka nan yanayi yana canjawa, amma nasararka ba za ta taɓa canjawa ba in dai baka tashi ba. Kana nan yadda kake inda baka samu ka su ne mutanen da suka yi kokari suka fahimci ma'anar lokaci, sai suka tsara lokacin ku, suka tabbatar da cewa sun yi amfani da lokacinsu. A lokacin sun yi amfani, sun nemi ilimi, sun ƙara baiwansu, sun fahimci kansu, suka gina kansu, sai suka yi nasara. To idan kai ma kana so ka yi nasara, za ka amfani da lokacin ka ne ka yi abu mai kyau. Yawancin mutane suna ɓata lokacinsu ne a abubuwan da ba yi da muhimmanci, sai su zo su zama mutane marasa muhimmanci. Amma an ka ɓata lokacinka kana yin abin da za ka kawo ci gaban kanka, wata ran za ka zo ka zama mutum mai nasara. Waɗansu mutane su dinga sha'awanka, za su yi amfani da yadda ka yi amfani da lokacinka, su ma su bi wannan hanyar, su ma su yi nasara. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lokacinka ka zama abin da kake so ka zama. Lokaci yana da tsada, idan ya wuce ba a nana tashi. Kai lokacinka shine abu ɗaya da kake da shi wanda zai kai ka zuwa nasararka. Ka dage ka tashi, ka fahimci lokacinka, kada ka ɓata lokacinka a social media. Waɗannan mutanen sun ɓata lokacin su ne, sun gina masu social media ɗin nan, suna jira ka hau su kuma su samu. Kai kuma ka ɓata lokacinka, kai ma ka yi abin da za ka samu abin da za ka yi nasara wata rana. Ka tashi ka san lokacinka, lokaci yana da tsada. Lokaci ko kana nan kamar yadda na faɗa ko baka nan zai canja, yanayi yana canjawa, amma nasararka shi ba zai taɓa canja ba in baka tashi ba. Mutane da suka yi nasara sun tashi ne, sun yi amfani da lokacinsu, kuma suka dage sai suka yi nasara. Idan ka tashi ka yi amfani da lokacinka, ka dage fiye da su, za ka zo ka zama fiye da su. Rayuwa ba wai mutumin da ya fi kowa ilimi ba ne, a'a mutumin da ya fi kowa ƙwazo ne yake nasara. To ka tashi ka yi amfani da ƙwazonka, ka yi amfani da lokacinka, ka yi nasara. Ba wanda ya fi ka, dukkanmu lokacinmu iri ɗaya ne. Kawai mutanen da suka fahimci lokacinsu ne suka yi nasara. Kai ma ka tashi ka fahimci lokacinka, ka tsara lokacinka, ka san me kake, za ka zo ka yi nasara wata rana. Barkan.